Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Kenan za mu ƙara bayani akan abubuwan da dole ne kafin a fara sallah za a yi su. Kenan mun ce shuruɗai guda 9 ne, mun fara faɗin su, ba mu faɗi sauran ba. Muka ce shurutu na fari al-islam, dole ne mutum ya zama musulmi ne, kuma na biyu ya zama aƙili ne. Bai yayuwa mutum ya zama wawa ko mahaukaci, ko ya sha wani mayan shi, wani giyan shi ko wani kwaya, ya ce zai zo ya yi sallah, ya fita cikin hayyacin shi. Kuma a tamizu muka ce yaro gaskiya babu a kan shi sallah, ba dole ba ne, ko ya yi ana karɓa ma, amma ba dole ba ne a kan shi sai ya balaga. Kenan wannan guda 3 ahamma ce. Kuma akwai shurutai khasa, kenan rafa al-hadath al-asghar ko akbar. Kenan ya kamata mutum ya yi tsarki, ya zamanto ya yi alwala akan bayyana alwala. Kenan ya yi tsarki sai ya yi alwala, shine rafa kinnan ya daga kenan hadaskin shi. Kuma na biyu janaba, shine hadathul akbar, kenan babban. Kenan tsarki babba shine na wankan janaba. Kuma izalatun najasa, wannan shine na 5, izalatun najasa. Kenan mutum ya wanke duk saltan da yake jikin shi da tufafin shi, kuma inda yake sallah ya zamanto nazif ce. Qur'ani yana cewa hadisi yana cewa an-nazafa min al-iman. Wani hadisi ne ko da'ifi ne ma, an-nazafa min al-iman yake cewa. Kenan nazafa yana cikin imani, mutum ya tsarkaka jikin shi da komi da komi, sai ya zamanto imanin shi karbabbe ne. Kenan kuma satrul aura, kenan ya zamanto namiji gaskiya in zai yi sallah, abinda dole ne a kan shi ya zamanto ya rufe cibiyan shi da gwiwan shi, har ya kai wannan in ya rufe yana yin sallah. Amma abin da ake so yanzu gaskiya babu laifi mutum ya rufe duka wajajen nan, ya sa riga mai kyau da wando mai kyau, ya tsaya ya sallah gaban Allah. Kuma in yana yiwa ya sa hula ko wani rawani, ya zamanto goshin a buɗe yake. Kenan kaga namiji wannan ne satarkin shi, tufafin da ya kamata ya sa. Amma in mace ce gaskiya ya kamata ta rufe ko inanta, banda wannan hannayenta, cikin hannayenta guda 2 ko da fuskanta. Kuma waɗansu sun ce kafanta daga baya tana iya tabari ko bata rihe ba, amma waɗansu sun ce shi ma ya kamata mace ta sa suseti. Kenan sai ta rufe duka ko inanta kafin ta tsaya ta yi sallah. Kuma hijabkin da ake ɗauka ba irin wannan hijabai ba ne masu transparent, ana gani jikinka ko mina ne, kuma hannaye duka suna fita, ko nan duka, ko nan a buɗe, ko gashi a buɗe. Wannan mace in ta yi sallah ma gaskiya bata da sallah. Kenan ya kamata ta natsu ta yi sallah. Ko in bata sa hijabi ma, rigan babba ne ba a gani ɗayanta, ko waɗannan rijinta ba a gani, in a rihe ne komi daidai ne, mutum namiji baya shahawanta a lokacin, gaskiya tana iya ta yi. Kenan akan wannan ne bai ya wuce sallan da za a yi kowanne minti 10 ko minti 7. Kenan kaga sallan asuba bai ya wuce ko minti 5, magariba shi ma haka, ko isha'i da la'asar da azhar su ne tana wasu kai ko minti 7. Kenan mata su yi hankali. A haka ma bai kamata ba su fita, balle in sun zo gaban Allah ya kamata su rihe jikin nasu duka. In ya so in suka kare sallah su fidda, amma wannan kin ma ba a so inda ya wuce za ta fita. Kenan kuma mata gaskiya sallah ta yi a gida ya yi mata lada, kuma a gidan ma cikin ɗakinta. Yanzu muna gani mata da yawo suna so su tahi masallatai, ko da yake ba hana ba, amma dai na gida ya yi lada. Ko sallan juma'a ne, ko sallan idi ne, amma duk da haka ba komi, inda tana rihe jikinta da kyau, in tana fita ta je ta yi sallah, babu komi a waje. Kenan a nan kafin mu zo bidiyon da za mu fara yadda za a yi sallah, za mu tsaye da wannan
in kuka gani da kyau tukunan za mu shiga yadda za a fara sallah kuma yadda ake yi. wassalam.